ta rusa gidaje ta cinye gonakai muna alhini komai ya faru dole ya kare sai. A madadin ƙungiyar ƙananan hukumomi ta Albon reshen jihar Jigawa, ina muku maraba da zuwa wannan taro don mu tuna wannan rana da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware don tunawa da mutane da suka fuskanci ibtila'ai daban-daban, misali ambaliyar ruwa wadda ita ce abin da ya fi shafar mu a wannan yankin kuma a wannan zamani. Ina farin cikin sanar da ku cewa ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi mun zartar da ƙudurin tallafawa da kuma aiki kafaɗa da kafaɗa da ƙungiyoyi na cikin garuruwa don ganin mutane sun tallafa wa kansu da kansu. Abu na farko da za mu gabatar shine ƙaddamar da gagarumin yaƙi da sauro. Masana da ma'aikatan kiwon lafiya da muhalli sun sanar da mu cewa akwai yiwuwar ƙaruwar cutar malaria a wuraren da aka samu ambaliyar ruwa. Mutane da kansu za su jagoranci wannan aiki a matakin unguwanninsu. Jama'a muna ƙara yi muku jaji bisa irin ibtila'i da ya faru sakamakon ambaliyar ruwa. Na tabbata da cewa kuna sani da sabon shirin garan bawul da aka yi wa wannan hukumar tamu. Gwamnatin jiha ta fito da sabbin tsare-tsare na musamman wanda suka ba da ƙarfi wajen aiki da jama'a kai tsaye a wajen tsara ayyukansu don cimma nasara a aikin ba da agaji. Misali, ina farin cikin sanar da ku cewa hukumar tsara yankuna da birane ta jiha sun fito da sabbin dabarun tsara gine-gine da za su ilmantar da jama'a yadda za su tsara muhallansu ta yadda ruwa iska ba za su yi musu barna mai yawa. Bayan haka gwamnati ta karɓi shawarar ƙungiyoyi masu zaman kansu na buƙatar a kafa kwamitoci a kowane gari da jama'a za su yi aiki kai tsaye da hukumomi daban-daban don fuskantar matsaloli da ke tattare a barazanar sauyin yanayi a wannan jihar. Daga yanzu mutane ne za su dinga sanar da wannan hukumar bukatunsu na gaggawa don a samar musu da kayan da suke bukata a kowane yanayi da suka samu kansu. Mun samar da sabbin layukan waya na kota kwana don tuntuɓar mu kai tsaye a kowane lokaci cikin awa 24